Assalamu alaikum, barka da zuwa sashen Tauraro TV. Da farko yadda za ku yi rijista da wannan, bayan kun sa lamban wayanku a saman nan, sai ku sauko kasa ku zaɓi password naku guda 6 kusa kamar yadda kuke gani yake sawa dinnan. Kasan ma sai ku sake sawa kamar yadda kuka sa daga farko. Sannan sai ku zo ku taɓa sign up. Bayan kun taɓa sign up ya shiga, abinda za ku yi shine da farko ga kyautar da suka fara baku 700 na rijista da kuka yi. Sannan next abinda za ku yi, za ku zo nan gurin yadda ake gudanar da aikin kenan. Za ku zo nan inda aka rubuta tax nan sai ku taba. Idan kun taba ya shigo da ku ga wajajen da ake aikin sai inda kuka zaba. Daga farko ga inda aka rubuta YouTube, Twitter, Facebook, Instagram. Daga farko ku zo ku taba nan gurin. Kamar yadda kuka na taba din nan zai nuna muku yayi haka, sannan sai ku sake tabawa. Wannan shine nuni da cewa kun yi aikin. Ku duba nan gurin, kun ga abin da kuka taba guda biyu nan gashi na nan. Bayan yayi complete zai nuna muku a nan gurin. Kamar yadda bayan kun gama da wannan sai ku dawo baya. Idan kuka dawo baya nan gurin, bayan sun duba aikin ku yayi za su samu kuɗin ku a nan gurin. Za ku ga naira 70. Sannan ga yadda za ku sa lambar account ɗinku domin cire kuɗaɗen da kuka tara idan lokaci yayi. Za ku shiga nan gurin da farko. Saman nan za ku saka sunan account ɗinku na banki kamar yadda kuke gani ina nuna muku. Kasan nan kuma za ku sa lambar account ɗinku na banki, sannan sai kasan nan za ku saka lambar wayanku. Kasa kuma sai ku saka sunan bankin ku wanda kuke amfani da shi. A nan gurin kuma za ku saita lambobi guda 6 na sirri wanda da shi ne za ku dinga cire kuɗaɗen ku. Sai ku zo ku taɓa nan gurin confirming ɗin nan. To bayan kun gama kun fito kun gani cewa aikin da kuka yi gashi nan har sun biya ku naira 70 ɗinku wanda kuka yi a kyauta kenan ba tare da kun saka sisin ku ba. Sannan ga inda zaka sa kuɗi. Daga farko zaka zo ka shiga nan gurin inda aka rubuta deposit ɗin nan. Idan ya shigar da kai zaka zo nan gurin inda zaka sayi VIP. Daga farko idan ka shigo gurin nan kaga wannan inda aka rubuta 840 ɗin nan. Sannan ga inda nan aka rubuta 351 abinda zaka na samu a kullum, tare da cewa kayi aiki so 3 a rana. Ga kuma nan inda suka rubuta 4,000 nan shi zai kasance a dashboard naka ne, wanda zaka bar shi a dashboard naka, da shi zaka dinga samun damar yin kana kullum kana aiki ana biyan ka duk ranar da ka tashi. In ka so ka ga dama zaka iya hadawa da kuɗin da ka samu na aikin ka, tare da cewa kuma wannan 4,000 duka zaka iya cire abunka su zo cikin bankin ka ba tare da bata lokaci. Yawa to sai ka shiga. Bayan ka taba confirm din, idan ya shigo sai ka rubuta adadin abin da zaka sa. Misali ka sa 5,000. Sai ka taba wannan bank transfer din nan. To ga address wanda zaka tura wa kudin. Kamar yadda ka gani ga nan sunan shi da sunan bankin sa da kuma lambar account nashi. To zaka je bayan ka je kai transfer, in ka je ka masa transfer kudin ya je, sai ka dauko receipt. Nan za ka zo ka rubuta sunanka ne a nan gurin, nan kuma sai ka saka receipt din na screenshot da kai, screenshot na receipt ne, sai ka zo ka yi submit ka tura masa. Bayan ka tura masa to suna gani kafin wani lokaci da kake gani a nan za su maka upgrading na account ɗinka, su sa maka kuɗinka a cikin dashboard ɗinka. Sa'annan idan kana son magana da customer care za ka zo ka taɓa nan gurin zai shigo da kai. Na saman nan WhatsApp ne, na ƙasan kuma Telegram, duk za ka samu customer care a gurin. Sai yawa to idan ma ba za ka iya sa kuɗin da ya kai 5,000 ba ko baka da shi, za ka iya shiga tsarin na investment din shi kuma ana farawa ne daga 2,000. Daga 2,000 yayi sama sai abun da ka sa za su dinga baka percentage. Misali in ka zo nan gurin ka taɓa nan gurin, idan ya shiga gashi nan tsarin investment din da kake gani, za ka dinga samun kaso 35 daga cikin dukkan abin da ka sa a na farkon nan a cikin kwana 7. Wannan kuma gashi nan dai kamar yadda kake gani dinnan, sai ka duduba kaga wanda ka aminta da shi, in ya so sai ka yi shi kawai. Bayan wannan kuma ga wata hanya inda nan ma za ka ci gaba da samun kuɗi, shine ta hanyar referral. Misali idan ka zo nan gurin ga inda aka rubuta invitation ɗin nan, sai ka shiga gurin. Yawa to bayan ka shigo gashi nan yana maka nuni cewa duk mutum ɗaya idan ka samu za ka samu naira 35. Idan mutum ya yi rijista da kai sai ka zo ka yi copy link ɗinka. Idan ka yi copy kamar yadda ka gani dinnan, sai ka je cikin WhatsApp ɗinka kamar yadda nake nuna maka dinnan, sai ka je cikin WhatsApp ɗinka, sai ka je ka ta tuttura wa mutane haka suna yin rijista a ƙarƙashin ka. Duk wanda ya yi rijista za ka samu naira 35 a ƙarƙashin sa.
duk wanda ya rijista kana da naira 35. Haka za ka yi ta tura wa mutane, haka kana samun mutane suna rijista, kana samun kuɗi, suna ƙara maka kuɗinka. To bayan wannan kuma mafi sauƙi ga inda za ka iya yin amfani da app nasu, wanda za ka sauke shi zuwa cikin wayanka, kawai ka ci gaba da amfani da shi cikin sauƙi. Gashi nan idan ka taɓa za ka yi sauke shi daga sama, ka yi downloading nashi zuwa cikin wayarka. Za ka fi jin daɗin aiki da wannan app ɗin akan kullum a ce sai ka dinga shiga cikin Opera da sauransu kana ɓata lokacinka. Ga nan mafi sauƙi, kawai ka sauke app ɗin ka ci gaba da amfani da shi kawai, ba wata matsala. Ga kuma yadda za ka cire kuɗinka da ka tara. Idan ka zo nan gurin saman nan za ka rubuta password naka na cire kuɗi kamar yadda na koya maka a baya. Nan kuma sai ka saka adadin kuɗinka wanda za ka cire, kawai sai ka zo ka taɓa confirming ɗin nan. In ka taɓa confirm shikenan. Wannan shine ƙarshen bidiyo. Muna roƙon ku da kuma subscribe kamar yadda kuka gani na taɓa nan ɗin nan jan rubutun nan, sai ku taɓa, sannan ku je ku yi like na bidiyon mu. Mun gode da ziyartar wannan channel na Tauraro.